lokaci ya yi wanda in Allah ya da ƙasar Nijar za ta walwalewa insha Allah. Amma mutane ku sani sai an kama da addu'a kwarai, sai an kama saboda shi shugaban yana cikin ƙalubale. Matsalar da ke akwai duk wanda ya ce yana son ya yi gaskiya ko cikin wani mutane ne kowace al'umma to sai ya samu matsala. Duk wanda ya ce yana son haƙƙin kowa ya hito sai ya samu matsala. Duk wanda ya ce yana son ya aikata gaskiya inda aka shekara 40 mutane suna rashin gaskiya, wallahi in ba mu mai addu'a ba mun daka mu kan boka. Gaskiya ne. Ni zan ba ku jawabi tsakanina da Allah da Annabi. Shi dai wannan shugaban yana da alƙawari, kuma yana da mutunci, kuma yana son mutane su kama mashi da addu'a. Saboda in aka bar shi kaɗai, in ya samu matsala wallahi Nijar ce ta samu matsala. Wanga ina gaya muku tsakanina da Allah ne, kuma in ban gayi ba Allah zai tambaye ni. Tsakanina da Allah ko roba fiya wata bai taɓa wani ba, tsakanina da Allah. Amma ya